To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahman ar-rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. to bayan Allah, bayan mu ubangiji tabaraka wa ta'ala godiya, mun nemi siransa da amincin sai tabbata ga shugaban nan namu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muka yi wa juna sallama na musulunci, amincin Allah ya tabbata a gare mu baki daya. To jama'a, ga shi wannan karatu da muka riga muka yi muku bayani cewa insha Allahu za mu zo muku da shi akan MSTV, GH, Facebook, sa'an nan kuma da YouTube. Yau Allah ya kaddara yau ne ranar da za mu fara wannan karatu, shi yasa bayan Allah a yi kokari a ta sauraren mu akan wannan tasha na TV karfe 8. bayan haka a gafarce mu kuma yau dai mun dai jinkiri, ranar farko ranar gyara ne, shi yasa ni ne naku Mallam Haruna Abdul Hamid, sa'annan da dan uwan da ke tare da ni malami da ake ce mai Khalil Muhammad. Masha Allah. Shi yasa bayan Allah, kamar yadda muka yi muku magana cewa za mu zo muku da zantuttuka ko kuwa karatu, sa'annan mun bukaci mu ba da lokaci wanda Allah ya sauwake mai yana da tambaya ya iya kira a kan namba da ke kan screen. Masha Allahu. Shi sa abinda akwai ne za mu ci gaba da karatu, amma kafin mu ci gaba da karatu za mu bari Malam Khalil ya ba mu wani aya a cikin Kur'ani wanda zai tausaya mana zukatanmu mu samu nasuwa a ciki. Malam Khalil, assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين كفروا لهم عذاب شديد. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا وكرها قالتا أتينا طائعين صدق الله العظيم. to masha Allah, Allah saka da alheri Sheikh Khalil. To bayan Allah, bayan Mallam Khalil ya karanta mana Qur'ani, masha Allah, Allah ba mu ji da riko. To bayan Allah masu sauraron mu, yana min za mu fara karatunmu yau, za mu fara shi tun kasa hal mu kai inda Allah zai sauwake mana. Masha Allahu, muna batun zance batun gado, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya ce ta'allamul fara'id wa allamu hannasa fa'innaha nisful ilmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi ilimi na rabon gado, bayan an nema kuma a karantar, saboda wannan ilimi yana matsayin ilimi ne rabi na daga dukkan ilimi baki ɗaya gaba daya. Allah ya tabbatar muna da alheri. Sa'an nan mun koma mai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Qur'ani suratul Nisa, Allah na mana magana ya ce yusikumullahu fi auladikum للذكر مثل حظ الأنثيين. to Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muna wasici a cikin Qur'ani akan batun rabon gado. Yana ce muna lalle Allah ubangijinku ya muku wasici na raba ma 'ya'yanku maza da mata gado. Ya fara kiran maza ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislil hazzil unsayaini, wai a ba namiji biyu akan abin da mace ɗaya ta samu. To saboda wannan muka zo da wannan karatu yau, shine kuma abin da ke cin muna tuwo a kwarya a gidajenmu. Shi yasa bayan Allah ina murna sosai, saboda yau ne ranar da za mu fara ranar farko. Shi yasa muna jawo hankulan bayan Allah yanda za a iya a fahimci abinda Allah ya faralta mana. Masha Allah, yanzu muna cewa batun gado kamar yadda shekaran jiya muka yi magana. Gado menene gado? Gado ne abinda aka mutu aka bari, shi ake ce ma gado. Ga magada, za a raba abinda marigayi ya mutu ya bari a ba magada. Do abinda mutum ka mallaka, hadde in ba ka mutu ka bar shi bane bai zama gado ba. Ko menene za a raba ciki, kyauta ne aka yi ko sadaka ne aka yi. Shi yasa abinda ake ce ma gado shine abinda aka mutu aka bari. To masha Allah, wannan batun sani cewa menene gado shi wani gajeren magana ne. To yanzu su wane ne za a raba ma gado? Su ne magada. Magada kuma suna nan bangare. Akwai bangare na maza, akwai bangaren mata. Kamar yadda malam ya karanta Qur'ani yanzu ga, ya ce lirrijali, ya ce yana nan ga mazaje. Mazajen nan su wane ne? Shi ne maganarmu na shekaran jiya, farkon maganarmu. Mazaje suna nan 15.
mata kuma suna nan 10. to za mu sake lissafa tasu. shine farko ɗa namiji, in ba ɗa namiji sa'an nan jika namiji wanda ɗa namiji ya haife shi 2 kenan, sa'an nan uba wanda ya haife wanda ya rasu 3 kenan, sa'an nan in ba shi nan kuma kaka wanda ya haife uban wanda ya rasu. Idan ba uban sai kaka ya maimaye matsayin uba 4 kenan, sa'an nan 5 shine dan uwa wanda kai da shi uwa ɗaya uba ɗaya. Na 6 shine dan uwa wanda kai da shi uba ɗaya. Na 7 shine dan uwa wanda kai da shi uwa ɗaya. Na 8 shine dan uwan da kai da shi uwa ɗaya uba ɗaya ɗansa. Na 9 shine dan uwan da kai da shi uba ɗaya ɗansa. Na 10 shine kani ko yayan ubanka, shi da ubanka uwa ɗaya uba ɗaya suka gama. Na 11 shine kanin ubanka ko yayan ubanka wanda shi da ubanka uba ɗaya suka gama. Na 12 shine dan kanin ubanka ko yayan ubanka wanda shi da ubanka uwansu ɗaya ubansu ɗaya ɗansa. 13 shine dan uwan ubanka kani ne yaya ne wanda shi da ubanka uba suka hada ɗansa, shi ma ya gaje ka. 14 shine namiji duk macen da ta rasu mijinta yana kare da mazajen da ke cin gadonta. to 15 ne shine bawa wanda aka yanta. to 15 kenan. to yanzu kafin mu koma bangaren matan za mu yi bayani kaɗan. shin 15 da aka kira sunansu kowane ne in yana nan tun da an riga an kira sunansa cikin 15 ya kamata ya zo a bashi gado? a to wannan karatu cikin ikon Allah muna nan tafiya mun zo mu kai wurin, domin muna da abin da ake ce mai hajab. muna da hajab, alhajabul iskat wa hajabun nakhli, wanga duka suna nan, shi ne tunkuda. muna da wanda in dai wane na nan wane bai cin gado, in dai wane na nan wane na cin gado amma ba wuri kaza ba, sai a koma da shi wuri kaza. to wannan duka insha Allahu, amma abin da muke son a fahimci yanzu ne ba 15 duka kenan za su ci gado ba. idan 15 ga duka suna nan sai a zabi mutane 3 cikin 15 sai sauran 12 sai a sallame su. shine ɗa namiji ya ci gado cikin dukkan 15, uba ya ci gado cikin 15, miji ya ci gado cikin 15. shi yasa da uba da ɗa da miji wa'anga ukun ga ba wanda zai hana su cin gado, sai dai su sake ma juna wuri. idan ɗa na nan uba bai ɗaukan gado duka, ya koma sudisi shine 1/6. hakanan idan ɗa na nan da uba da miji yana da nisfu, amma tun da ɗa na nan ya fita kan nisfu ya koma rubu'i. to ka gani shi yasa wurin nan ana ce mai alhajabul nakhli, min huna ila huna, ya tashi kan nan ga ya koma nan ga, amma ukun ga wani bai hana wani gado. shi yasa dukkan cikin 15 ga mutane ukun ga su ne wa'anda baya a hana su cin gado a bangaren maza kenan. yanzu za mu zo ta bangaren mata. a bangaren mata kuma su 10 ne. na farko shine yarka mace wanda kai da kanka ka haife ta. na biyu shine jikanyanka wanda ɗanka namiji ya haife ta. amma a ji labari nan jikanya mace wanda ta fito wurin ɗiya mace ba ta cin gadonka.
jikanya wanda ke cin gadonka shine wanda ta fito wurin danka namiji, biyu kenan. Na uku shine ummanka, na hudu shine matanka, na biyar shine yar uwanka wanda kai da ita uwa ɗaya uba ɗaya, da yar uwanka. Na shida yar uwanka wanda kai da ita uba ɗaya, na bakwai yar uwa da kai da ita uwa ɗaya, na takwas shine uwan da ta haifi uwanka, aiwa kamar yadda ne magana na ce ɗiya mace, jikanya mace, sannan uwa, sannan uwan da ta haifi uwa, sannan da uwan da ta haifi uba, sannan da mata, da yar uwa dai uba daya, da yar uwa uba daya, da yar uwa daya, sannan da bauyan wanda kai yanta. To mata 10 kenan. Su kuma izan 10 ga duka suna nan, mutum in ya mutu babu namiji tare da su, matan gane guda 10 ga duka suna nan. 10 duka za su ci gado? a ba 10 za su ci gado ba, guda 5 ke cin gado, 5 kuma sai a koma da su gefe a zaunar da su. 5 da ke cin gado shine ɗiya mace, da jikanya mace, da uwa, da mata, sa'annan da yar uwa wanda kai da ta uwa daya uba daya. Amma yar uwa uba daya wannan duka ana janye su, yasa 5 da ke cin gado ke ga diyanka mace, sa'annan da jikanyanka mace, sa'annan da uwanka, sa'annan da matanka, sa'annan da yar uwanka wanda kai da ta shakikiya ne, uwa ɗaya ne uba daya. To su 5 ga kowa ya samu gado, kuma kowa na da faradin shi. Shi yasa saboda ba mu son karatun mu yi shi mu birgitar da bayan Allah, zuwa a sannu za mu zo mu yi maganan faradi, kuma me ake ce ma faradi. Shi yasa a mata da ke cin gado kenan. To yanzu mun kira mata 10, mun kira maza 15, shi yasa 25 kenan. Shi yasa mutum karka ce saboda baka haifu ba, shi yasa baka da magada. Kana da magada, wayanga duka masu cin gadon ka ne. Shi yasa kakkaje kana barnan dukiyanka ka ce wai ai saboda ban haihu ba, shi yasa bari in ci kaza, bari in ci shanu, bari in yi kaza. In kai haka nan Allah ya kama ka. Shi yasa idan maza 15 ga da mata 10 ga in sun hadu kowa na nan 25, shi yasa dukkan su kuma za su ci gado? Ba dukkan su bane, ba dukkan su za su ci gado ba. Ciki za a zabi 5 a yadda 20. 5 da za a zaban shine ɗanka namiji, yarka mace, ubanka, matanka, sa'annan ummanka. To su 5 ga su ne kuma su ma za su ci gado. Su kuma ba wanda zai hana wani a cikin abincin gado, sai dai wani ya fidda wani wurin zama ya koma da mai shi wurin zama. Shi yasa wayan ganga da muka kira 25 ga ciki muna da, kafin, domin yau ba mu shiga cikin wannan, amma kafin karatunmu Allah ya da sabon mako bai zuwa za mu yi magana. Kowa na da faradi. Muna da ashabun nisfu ciki, muna da ashabu sulusani, muna da ashabun rubu'u, muna da ashabu sudusu, muna da ashabu sumunu, muna da ashabun nisfu. Shi yasa wayan ga duka cikin 25 nan cikin su ake samun wayan ganga duka. Shi yasa insha Allah in Allah ya yarda za mu zo da karatu ɗaya bayan ɗaya. Su wane ne ashabun nisfu, su wane ne ashabul sulusani, su wane ne ashabul rubu'u, su wane ne ashabul sulusu, su wane ne ashabul sumunu, su wane ne ashabul sudusu. Wanga duka in Allah ya da mun tankada mu rairaya mu cire su cikin iko Allah insha Allah. Shi yasa yau za mu takaita karatunmu saboda mu bude layi wanda ke da tambaya ya yi tambaya, do kafin mu zo
an yi mana waɗansu tambayoyi kuma na nan ga shi yasa kafin wani ya shigo akan layi mun fara tambaya ba da jawabi abinda aka tambaye mu sa'an nan insha Allah shi yasa bayan Allah karatun kenan muka fara almajirai muna son ku dinga zuwa kuna saurarawa kuma na biyu kuma bayan nan akwai inda muke karantarwa kuma muna da makaranta da muke karantarwa in kana son ka ga makarantar nan ka zo inda ake ce ma hot coffee in ka zo wurin nan cikin masallacin a wurin muke karantarwa insha Allah cikin ikon Allah akwai kuma littattafai wanda muke karantar da almajirai shi yasa wanda ke so insha Allah zai zo na farko littafin da muke karantarwa na farko muna karantar da ahadari da ashmawi da iziya da sabarar dani ana ce mai risala to wannan ne muke tafiyar da shi tukuna sa'annan in Allah in ya sa an aka kare shi mu sa sabon littafi wanda aka ce ma al-misbahu salik cikin ikon Allah to littattafai dai da muke tafiyar da almajirai kenan shi yasa Allah ya taimaka mana Allah mun roke ka abinda muka fara ga Allah mun roke ka inda za mu kawo kuskure Allah ka gyara mana to bayan Allah arna suka yi wani magana suka ce wai ne wata sawannin mutane ciyaciya mai magana bai san ba baye wai mai gina rami bai san bayan shi ya karkace ba haka nan kuma mai magana bai san yana yin wayansu kuskure shi yasa idan in an kama mu in mun yi wani kuskure to a yi hakuri kar a ga laifin mu halshe ne kuma da son sauri kuma da kuma sayawa za a yi ma jama'a magana wani lokaci yakan kawo mutum ka yi magana baka san abin da ka faɗi ba kenan shi yasa almajirai yau magana ne da zai yi da ba zai sake yin wannan magana kuma cikin sabon karatun mu ba shi yasa yau nake son ko da in wani abu ya zo daga baya a san kamar na tun fare shi tun farko masha Allah kuma na biyu ba muna cewa mun fi kowa sani ba ne wannan fanni ba a mu kuma abinda Allah ya sauwake muna kenan sai sa bayan da Allah ya sauwake muna muka ce a mun bi hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ta'allamul fara'id wa allamuha an-nasa to shi kenan muke yi yanzu muna karantar da bayan Allah har ya kai inda mu ma Allah ya sayar da mu manyan malumman mun suka zo sai su karasar da mu gaba masha Allah shi yasa bayan Allah ina gani mun saya da karatunmu a nan ya so mu bude fage na tambaya wanda Allah ya bashi sa'a ya shigo abinda zai tambaya in dai muna da sani sa mun bashi labari mun bashi bayani in dai in ba mu da sani sa yau mun dotun mu ajiye sabon mako in za a yi tambaya shine farko abinda za a bada jawabi shi yasa alhamdulillahi rabbil alamin shi yasa bayan Allah malumman mu da sauran almajirai da suke jin mu muna so a taimaka muna da addu'a ga barin bimana karkatan halshi ko fadin abinda bimana ba mu niyyar fadiwa ba alhamdulillah rabbil alamin sha salat aiwa to to farko dai kafin wani ya shigo kan layi tambayan da aka yi muna na farko shine wani ke tambaya cewa wai me ke kawo a aje gado a jima ba a rabawa me ke kawo wannan ya dace da musulunci ne ko dai abinda addini kuma shirya kenan to ala kulli hal gado dai raba shi da sauri shine mafi alheri in dai in mutum in an tafiyar da abinda aka ce a tafiyar shine na farko ba za a raba gado ba lokacin da mutum in ya mutu yake kwance dakinsa sai lokacin da aka yi alhukukul muta'allika shine hakkokin da ke rataye da shi min tajhiz na zuwa hidiman zuwa ha aje a bisa shi shine yayu wanda zai zo magawanku wanka ya ce yana karban kuɗi to ya kamata a fita kuɗin nan na marigayi a biya shi
ya yi motan da za shi da shi makabira ya caji ne ba kuɗi, ya yi a fidda wannan kuɗin nan kuma a biya shi. Ya yi ramin da za a sa shi ciki sai an biya kuɗi ba a kuɗi, wannan duka ya kamata a fidda cikin kuɗin ya so a biya shi. Bayan an yi haka an dawo gida sai a duba abin da yake da shi na wasici ko abin da kuma ake bin sa na bashi. Inda an riga an fidda wa'in ganga to yanzu ba abin da kuma zai tare batun rabon gado, sai a raba mai gadonsa. Amma shari'a abu daya zai kawo wannan shine me, shine idan mutum in ya rasu ya bar mata da ciki, wannan shi an dakanta sai mata ta haihu a san me aka samu. shi sa wannan magana shi ma yana ciki wani lamari da ya zo muna kan batun sha'anin batun rabon gadon mu. Shine na farko wani suka zo da batun gado, dan uwa Allah ya masa rasuwa yana da 'ya'yan mata biyu, da yake da 'ya'yan mata biyu yana da mata biyu sa'annan da uwa, sa'annan kaninsa yana da kanni namiji da mace. To da suka zo da batun rabon gadon, matan kuma ba su kusa, guda na a Karanga guda kuma na Kumashi. Da suka zo muna da magana sai muka ce to tunda haka nan ne, ita na Kumashin inda za ta iya zo a kira ta zo a yi abin kan idonta. Gaskiya sai aka kire ta, da aka zo sai aka tambaya wane ne wanga, aka ce ga matan shi biyu. Wane ne wanga, aka ce uwan shi kenan. Wane ne wanga, 'ya'yan matan shi biyu. Wane ne wa'anga, kannin shi ne namiji da mace. Sai na ce to yanzu haka kowa da ke zaune yana da gado, kannin namiji da mace suna da gado, uwa tana da gado, yaya biyu suna da gado, sannan mata bin kuma su ma suna da gado. Su duka Allah ya ba su gado. Yaya mata biyu Allah ya ba su sulusani 2/3, mata Allah ya ba ta subuni 1/8, uwa Allah ya ba ta sudisi 1/6. sa'annan kani kuma namiji da mace sai su ma su doki taswib su raba tsakanin su da zakar da misali al-hazzal unsayni, namiji ya doki biyu, mace ta doki guda. sai sa da aka yi haka sai amaryan sai ta ce malam to gashi nan wata biyu kenan bayan mijina ya rasu, daga baya naga kaman ina da juna biyu. sai na ce a to tunda haka nan ne akwai juna biyu, yanzu gadon ba za a raba ba, yanzu sai dai a yi hakuri a je a dakanta matan nan ta haihu tukuda. sai suka ce me yasa, yan ce oke abinda yasa inda in an haife diya mace to hawa yau kanni bin nan suna da gado, amma inda an haife ɗan namiji to yanzu kanni bin nan sun fita cikin gado. sai yanzu in aka raba kan yanzu hali yanga suna da gado, in an raba an ba su to na'am hello ya salama wa yan kuri wane ne? ya kuri ina kake, kana kira ina? To ya sunanka? Udidi Michael. Okay. Okay. So who how need you? MSTV de me ta chef okay, ne ya men shirawo. Program na mo ye no topic no ademi ni be so aso kwa na o kan jiro ene no agreement ni sukra. Okay. Anka uka kaka asa ka na di ayi kini kakra wona na ye so na ye be se ni kremoni. Okay. So me ti asa no intino. Okay. Kini kakra wona na na me so ma ti asa kakra. Emo wasem so ye nukure but wenyi na no ya hyehyɛ ene na ye ahyase a ye hyase ntina amana basa but ye bompa say ye sɛ nyankopɔn sɛ nyankopɔn ye adum na sɛ ye the program no
ɛkɔ program no kɔ so a asante kasa no bɛba asante kasa no so ɛbɛba but sɛ wo sɛ asante kasa no koraa amma koraa sɛ wo ade bisa wo bisa wɔ asante kasa mu a yɛbɛtumi ayi wɔ no wɔ asante kasa mu nti sɛ ne wo sekan no yɛda ase paa wate nti nyame nhyira wo yeah yo yate to shi yasa kamar yadda bawan Allah ya kira ya ce wai bai jin Hausa asante yake ji insha Allah saboda yau muka fara amma mun yi program nan cikin iko Allah mun ta gamawa da arnanci kuma ya so wayanda ba su fahimtar Hausan nan su fahimci abin da muke ciki to shi yasa da wayanga suka zo matan ta ce wai tana da ciki sai aka je na ce to tunda haka nan ne sai ta dakatar da rabon gado domin in an haife namiji wayanga yan uwaye biyun gaba su da gado amma in an haife mace har wayo suna da gado shi yasa yanzu in ce za a raba a ba su gado idan an haife namiji to ina za a je a nemo kuma abin da aka ba su bayan mai shi ya riga ya halakar da dukiya shi yasa mafi alheri shine a zauna sai in Allah ya sa matan ta sauka an ga abin da ta sauka abin da ta haifa masha Allah kuma in aka haife yaro namiji inda ya yi kuka sai ya bar duniya to yana da gado amma da aka haife yaro sai bai kuka ba sai ka gan shi kaman gashi nan bai yi kuka ba shi raye to yanzu bai da gado sai sa wayanga mata wayanga dan uwanga suna da gado amma idan aka haife yaro da aka haife shi sai ya kuka wa alaikum salam wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh yan kuri wake kira ana yan kuri suna na Usman ina kira daga Alhaji Tabora to masha Allah ina min kamar farko dai sai mu ce alhamdulillah muna ma Allah godiya da aka zo da wannan program kan wannan station mai albarka wannan mun gode muna sauraron ka muna jin bayanan da kake amma ma da ina da tambaya to Allah ya sa mu gane tambaya na shine mutum ne yake tare da matansa ita da shi su yi aure shekara da yawa shi kuma yana da arziki sosai amma shi da matan nan Allah bai ba su haifuwa ba bayan ana nan tare sai Allah ya mai rasuwa to bayan da ya rasu shi daga kamar dangi ana cewa shi da matan nan yake ba su haifuwa da dai ta kaba ta kaya cewa ya kamata ga dai samu wani abu ne da kuma dan tabi da kuma kudi ya kasar da bita da gidan shi ba su haifuwa ta da gabi shi nake so ku sani shi malam yadda suka yi nan dangi daidai ne ko a'a ba daidai ba ne ya lamarin yake to masha Allah malam tambayanka tambaya ne mai amfani kwarai Allah ya sa mu ci amfani shi tambayan da malam ya yi matan nan tana da gado ba haifuwa shine gado ba aure shine gado duk mace da ke karkashin auren mijinta haddin mijin ya rasu tana da gadon miji ita ma haka nan in ta rasu mijin kuma na da gadonta shi yasa gado biyu take tafiya da shi idan mijin bai da wani da wani wuri tun da bai da da tare da ita amma kuma bai da da ko ina to an raba dukiyan nan hudu sai matar nan ta doki daya amma in dai ya taba haihuwa da wata mace daban ko da wannan mace ma tana karkashin aure ne ko da an rabu da wannan mata ne tun da dai ya haihu yana da haihuwa to sai a raba dukiyan 8 sai a bata guda sai sa dukkan iyalin da suka hana wanga mata to ranar tashin kiyama sun sai a gaban Allah kuma wanda ya wasa yayi wanga abu to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum ya karyatar da ayan ubangiji shi yasa ko ya mutu kar a mai sallah domin yi mai sallah ma bai da amfani domin wanga arziki yana cikin abin da aka yi ma arzikin marayu domin kowane ne in aka mutu za a ba shi gado maraya ne kowane ne in aka mutu komin girman mai shi inda in an mutu an bar mai shi
she ba ba shi hakkin shi ba, to kaman daidai ne an taushe hakkin maraya. kuma Allah ya yi magana innal ladhina yaquluna amwalal yatama zulma innama yaquluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Sadakallahu alazim. To kaji malam ya kawo mana aya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lalle hakika kaga wayanda suke cin dukiyar maraya. To wa alaikus salam. Ya salamu alaikum. Wa alaikus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa ke kira? Wani nguwa? To masha Allah. To menene tambayanka? Tambaya na ne, ina so rubuta ne, mutum ne yake tare da matansa, kuma ya aure yana da mata biyu haka, shi Allah ya rasuwa, kuma yana da yara, amma na ka zo wani rabon gado, shi na ji yana cewa kamar matan nan dakin da suka yi takaba, shi dakin na ya kamata a ba su. To ni kuma dai dan kuɗi da nake da shi batun rabon gado, na san kamar gado kuma wana da kamar shi percentage sai zuwa na kama a ko da ki daɗin ya sai ta kaba, amma ta zuwa shan da ake son a bata nan da Allah bibi kai wanda ba ku ya san wannan shi ina son sani ya dace kuma wannan kalma kamar a wace dace da ta yi ta kaba wuri ya kamata a bata ko dai ya lamarin yake shi nake so fahimci. To masha Allah mun gode da tambayanka. Dakin takaba ba shi nan cikin garbon gado, takaba bai da daki. To idan mai shi daki dai ne kawai fa, she ga kuma yaya sha da ba matan, ok she matan shi biyu ne, she guda na cikin dakin da shi da kanshi, dakin shi guda ne kuma sai guda kuma tana gidan hayi, she ita kuma fa wannan daki wani daki za bata, she sa ta kaba bai da daki. Abinda ake consider ne daya ne, shine idan matan ya dace kaman da za a raba gado, in dai za a raba gado ta samu daki biyu, to cikin dakin da take nan kuma ya kama daki biyu, to sai a bar mata wannan daki saboda rufa asiri, saboda a rufa asiri wani abin da ke boye kar jama'a su gani. Amma duk da shi ba wai an bata shi bane saboda ta yi takaba ciki bane, an bata shi ne kan abin da ya cancanci a bata na gado ta kenan, amma ba wai an bata saboda ta gaji saboda gado bane, saboda takaba ba. Takaba bai da gado, shi yasa abin da akwai kenan. Kowane ne mijin shi ya rasu ya takaba cikin daki, wannan daki ma gado ne. Shi yasa in kina cikin daki da 3 bedroom self contained, sai kasance kaman da za a raba gado daki ɗaya kika samu, to wannan dakin an karbi a baki daki ɗaya. Amma in ya dace daki 3 zaki samu kuma kina cikin 3 bedroom, to wannan lokaci sai a shawara sai a bar miki. To yadda lamarin ke tafiya kenan, masha Allah. Shi yasa hawa yau muna cikin ba da wannan jawabi. To shi yasa idan mace in tana da ciki miji ya rasu, sai a yi hakuri a bari matan ta haihu tukuna, sa'annan a raba gado. Kamar yadda nake magana, idan an haife yaro da haifan shi sai ya yi kuka sai ya bar duniya, to an raba gado da shi. Amma idan haife yaro ce bai yi kuka ba kuma ba rai, to lokacin wannan yaro bai da gado. Shi yasa yan uwayen nan hawa yau sun qualify a ba su gado, masha Allah. Ke sa yanda wannan lamari yake tafiya kenan. Sannan tambaya kuma da aka yi mana na uku shine wai dumana mutum ne shi da baban shi suka samu hasari a cikin lori, shi sa da aka zo shi ba san wanda ya riga ya wani mutuwa ba. Hakanan ne yakan yi wa hakana. Idan in ya zo ba san wanda ya riga ya wani mutuwa ba, to su bin nan ba gado tsakanin su, wani bai gadon wani. Shi sa abinda kowa ya bari gida she nashi su gaje shi,
shi nashi su gaje shi. Kamar misali yaro mai arziki ne, yanzu tun da yaro mai arziki ne yana da yaya, yanzu yayan shi za su gaje shi, ba a cire na ubansa na ciki a saboda ba san amma wani suna cewa kaman wai saboda yaron ya gadi baban shi. To wa alaikum salam wa rahmatullah. wane ne? To shi yasa wani suna cewa kaman wai yaron ya gadi baban saboda me, saboda kowane lokaci duka ana guri yaro baba ya mutu ya bari yaro. A wannan ba hujja bane, wannan ba hujja bane. Kai dai an ce maka kaman wa alaikum salam wa rahmatullahi. Yawwa sannu gare ya kuri wane wake kira? Sunana baba, ina kiran from Newtown. Daga Newtown. To masha Allah. To tambaya ana ne musulmi ya yi will. To masha Allah, tambayan kan nan na da kyau. Ai will shine wasici ai. Shi yake ce ma wasicin nan. Ya yi will, amma suwa ake ma will? Domin musulmi kuma an zabe wa'anda ya kamata kai ma will. Ba kowane ne za ka kai ma will ba. Ba ka yi kai ma dukkan wanda ke cin gadonka, ba ka yi kai masa will. Amma duk wanda ba shi karkashin gadonka, to za ka yi kai mai will, wasici kenan. Shi yasa idan mutum ya riga ya rasu sai an fidda wasicin nan sannan ma a raba gado. Masha Allah. Shi yasa will kuma idan mutum yanzu misali ni ke da ɗa namiji, shi ɗana namijin nan shi ma yana da ɗansa namiji, amma albarkaci na ya yi ma jika nan will saboda mai ina da ɗa, shi yasa shi ya fita out of gado na, shi yasa ko da na rasu shi bai cin gado na, shi yasa na iya yi mai will. To in ana nan da ne mai will ana nan shi ubansa ya riga yana rasuwa, to yanzu willin shi na sai a condemn willin na, domin yanzu ya replace baban shi, ya replace baban shi. Shi yasa duk wanda ke cin gadon ka bai yi wa kai masa will, amma kowane lokaci in za a yi will ana mai wanda ba shi cikin magada ne. Shi yasa kuma will kuma ba a yin shi ya fi sauran dukiyan da za a raba ma magadan, ba a yi shi haka na. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna kamar wa ana yin shi ne cikin wanted, in ya fi wanted ne za a mayar. Shi yasa Allah sa mun gane. Masha Allah. Shi yasa to shi ina magana na ce to shi yasa kamar maganan da sanan wani ne kuma ya yi tambaya cewa kaman wai idan mutum iya rasu shi yana da yaya shi ubansa kuma na dan ya an ba baban gado, baban ya ci gado, baban na da 1/6. Baban na da 1/6 insha Allah. Inda ba da ya rasu nan ba kowa ne, bai haifu ba, to lokacin nan baban dukiyan baban zai duki ma duka. Mutum ya mutu sai ya bar baban shi da yan uwayen danshin nan da ya mutu, bi ma'ana mutum ne ya haifi yaya 5 yana nan shi da yaran shi, sai ɗaya ya rasu ciki bai haifu ba, to yanzu wanda ya rasu nan kowane arziki ya shi na baban ne, kannin shi da yayin shi nan ba su cin gadon shi. Amma idan ka mutu ba babanka amma ummanka ne da yan uwayenka, to lokacin nan yan uwayen nan na da gado. Idan in an ba yan umman nan, idan dan uwa guda ne umman nan tana da wanted, amma yan uwayen nan in sun fi daya, in biyu ne har zuwa fiye da biyu, yanzu sun move umman nan kan wanted su koma da umman nan kan 1/6. sai sa umman nan ta doki 1/6 sai yan uwayen nan sai su doki dukiyar nan sauran, in maza da mata ne namiji ya doki 2 mace ta doki guda. Amma uba yana koran yan uwaye cikin gado. Masha Allah. Sai sa insha Allah wanga karatu duka ya zo cikin karatunmu a cikin gaba, amma bai hana idan mutum in kai tambaya
insha Allah in akwai sarari sai mu bada ansa. To Allah ya sa mu dace. To bayan Allah, kamar yadda muke muku magana, batun gado umarni ne na Ubangiji, wallahi umarni ne na Ubangiji. Shi yasa kan mu doki gado mu muna yawo da shi, kar mu doki gado mu muna yawo da shi, saboda in dai ka ce kai musulmi ne, ka ce kai mumini ne, to kana karkashin wani tuta na maganan Allah da manzonsa. Shi yasa in ka duba ma ko malam ya ja muna aya a cikin suratul ahzab ko wa ma kana lil mu'min ko wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يقول لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فإنه يعذبه عذابا أليما. نعم kaji ni abinda Allah ce yace bai kasance ma mumini namiji ko mumina mace yayin musu kan abinda Allah da manzonsa suka hukumta. Baka da hanya ko menene in ka ji an ce maka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza kai, to naka ne kaji ka yarda. Ko menene ne in ka ji in an ce maka Allah ya ce kaza, naka ne kaji ka yarda. Shine Allah ya yi muna kashedi ya ce dukkan wanda bai hakan gaba, to me shi ya san kaman azaba mai sanani zai tabbata gare shi. Shi yasa bayan Allah, wallahi in ba mu yi wasa ba saboda lamari batun gado, zuwa kiyaman mu yayi wuya. Zuwa kiyaman mu wallahi yayi muna wuya. Yau in kaga dan uwa da yaya da kani suna gaba da saboda gado. In kaga kani yaya da kani suna gaba ne saboda gado. In kaga rafani daida suna gaba ne saboda gado. Kaji a ce an raba ya ce bai yarda, kaji a ce an raba ya ce ba haka nan ba, ya ce a ce kaza, ya ce shi ne kuma bai kawo dalili ba. Ana bashi dalili, ana raba mai ana bashi dalili, amma yana kiyawa. Saboda me? Saboda yana da wani niyya na yin zalunci a cikin zuciyar shi. Shi yasa bayan Allah, wallahi ku bar mu ji tsoron Allah, ku bar mu ji tsoron Allah, ku bar mu yi adalci. Saboda me? Saboda adalci yasa Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi ya raba mu kansa gado. Allah ya ce bai reke rabon gado ya ba wani annabi ko wani mala'ika ba, shi da kanshi ya raba saboda adalci. Shi yasa bayan Allah ku bar mu yi adalci. Abinda ba naka bane, abinda naka kuma ne, ko yaya aka yi naka ne, ko ba baka shi duniya ba, lahira an je a baka. Lahira an je a baka. Kuma bayan Allah, mutum baka ka sa kanka dole cikin magada, kuma baka yi in Allah wanda Allah ya sa shi kuma ba mai yafin da shi. Ba mai yafin da shi. Ba wanda zai iya fin da shi. Kuma in ba sa ka ba yanda zaka ba wanda zai yi sa ka kamar ciki, ba kai ka sa kanka wani kuma bai yi sa ka. Shi sa bayan Allah wayanda ake cewa wai ba su da gado suna tilasawa, suna force a sa su cikin nan bai yi. Shi sa irin wayannan yasa Allah ya ce fa iza hadara al-kisma ulul qurba wal yatama, yace farzukuhum. Yace idan in za a raba gado sai wayansu jini wayanda bi ma'ana family ne suka zo, inda ba wani da maybe ya yi wannan ya shigo cikin gado, amma albarkacin wani na nan yasa ba shi cikin gado. Yace wai wayannan ire-iren su ya kamata a yi musu alheri. Shi yasa abin da aka ce a yi maka kenan, wai a yi maka alheri, ba ce a doke ka sa cikin gado ba. Shi yasa alheri kuma wanda ke da abu shi san alherin da zai yi maka. Wanda ke da abu shi san alherin da zai maka, kuma wani bai ya gwada adadin kiman alherin da ya kamata a yi maka. Ba wanda zai yi wannan. Malamin zaka raba gado, idan wayanda za yi ma alheri in suna nan, she ka tambaye masu abu, mai abu shi san abin da zai yi kyauta. Amma kai ka buga kirjinka ka ce wai a yi ma wane alherin kaza, mai abu ya ga dama ma ya hana yin alherin ba abin da za ka yi bai, kuma bai da laifi wurin Allah. Shi sa yadda lamarin batun
gadon ke tafiya kenan insha Allah. Kamar yadda muka yi magana, in Allah ya da mako mai zuwa yanzu za mu nuna su wane ne yan nisfu, su wane ne yan rubu'u, su wane ne yan sumunu, su wane ne yan sudusu, su wane ne yan sulusani, su wane ne yan sulusi insha Allah. Mako a karatun da za mu yi kenan cikin ikon Allah. Shi yasa Allah ya taimake mu insha Allah. Shi yasa bayan Allah hawa yau ina cikin yi bayan Allah magana, ina cikin yi bayan Allah magana. Gado in ba naka bane, karka yadda hannunka ya taba, karka yadda hannunka ya taba, domin lamarin batun gado idon ubangiji yana kai kwarai, wallahi su matallahi. Domin mun ga babai da yawa kan wanga lamari. Akwai wani gado da aka raba, wannan ma kotu ya raba, shine wata mata ne ta haifu mace ɗaya, sai matan nan ta aurar da wannan yariya, aka je da ita wuri mai nisa shekara da shekaru. To lokacin nan ita wannan matan kuma tana da yan uwayenta da ke wurinta mata, ita ta duba su suka girma, sai sa ciki suna nan. Matan kuma Allah ya bata arziki har ta yi gini, kisa yan uwayenta suna wurinta har Allah ya zo mata rasuwa. To yanda ita wanga diyanta gudanga ta dade wurin aure, shi ana duba kamar Allah ya mata rasuwa ne. Ana nan a kwana a tashi, sai ga yari ga mata ta zo ta girma, mata sufa. Da suka ga haka sai matan ta ce to, ita ma matan da ta zo diyan da ta zo ta ce to, tunda umma na zo ya so a gado umana, sai suka ce to gadon dai sai dai a haɗu a raba tare. Kuma kana ga san kamar wayannan nan in ka duba family dai ne, amma ba wani jini ba ne. Da haka za ka ce musu kamar a ku ba ku da gado, sai dai abinda in yariyan nan in ta yadda sai a muku alheri. Suka ce a, sai suka je da maganar court. Da suka yi suka explain, sai court ya ce mata kama a tun da yan uwayenta ne, shi sa an ba su wani abu wurin. Sai court ya ba su daki uku. Da aka ba su daki uku, kuma sun nan su biyu ne, su kuma namiji da na mace. Sai suka zo gida, sannan nan sai matan ta zo, sai muka bi su wayannan mutane muka ce wance wane, abinda court ya ba kunna ba daidai ba ne, hakkin matan gani. Shi yasa ku bari ita da kanta ta doki farin zuciyanta ta baku abin da za ta baku. Sai wannan bawan Allah kanwan shi ma ta ce wane, wallahi bari mu doki kayan matan ga mu bata. Da samarin ga ya zabura sai ce wallahi shi in ba kotun da ya bashi, kotun zai sake karbi kuma shi ba wanda ya isa, ba malamin da ya isa ya karbi wannan gado ya ba matan. To masha Allahu bai kai wata uku ba ya koma ga Allah. Wallahi bai kai wata uku bai koma ga Allah. To yau me za ka je ka gaya ma Allah? Shi yasa gado ba abin rigima bane. Kai rigiman ka in ka saki sa'a ma in ka karbi yayu ma baka da kwanaki da yawa. Me za ka je ka gaya ma Allah? Shi yasa bayan Allah wallahi ina madadi da ku duka, ina muna mu kanmu nasiha wallahi tallahi. Kuma na biyu karshen magana na, wayanda gadon yara ke hannunsu saboda sun san amfanin da suke ci, suna cewa wai ba su tashi rabawa ba. Gwada mini abin da yasa baka tashi rabawa ba. Ka karbi dakin yaro ka ba da hai, yaro na kwana gindin bangida, subhanallahi. Ka karbi dukiyan yaro ka zauna kai, yaro yana bara, subhanallahi. To wallahi kakkai wasa yaro ya mutu ya barka, kai kesinka ya zama dobur kenan. Kai da Allah za ku ci shari'a, yaron ma kai da shi za ku ci shari'a gaban Allah, wallahi tallahi. Shi yasa bayan Allah wannan karatu da muka zo da shi, ku yi kokari ku taimaka mana
yadda karatun ga zai iya ci gaba. Bayan Allah ku taimaka da karfinku, ku taimaka da dukiyanku. Mu ma kadan karatun da Allah ya bamu mu ma mun taimaka muna wasarwa. Masha Allah. Shi yasa Allah taimake mu. Abinda muka fadi muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Wanda muka fadi ya dace kuma da mu da ku duka Allah ya bamu ladan shi. Shi sakamakon magana da zan sake maimaitawa, dukkan wanda ya ji kuskure a cikin magana na ya yi hakuri ya yafe mini, kuskuren baki ne insha Allah, kuma yayi kuma karancin ilimi ne. Shi sa kar ya zarge ni, domin wa fawqa kullu dhi ilmin alim. Yayi maganan ga da nake yi malami na zaune na saulara. Shi sa mu gyara mu juna, mu gyara mu juna. Masha Allah. Shi sa insha Allah a kuma sake duban mu next week in Allah ya kai mu cikin ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Wa alaikum assalam.